'yan Jos nan ne ba. Ko ba haka ba? Ta duba social media akwai wanda shi gaba ɗaya ta haji mai kira kan zaɓe. Amma na son tabbatar muku security agencies da shi kuma mu kai ƙara. A social media akwai wanda suka ce jinin wasu ya halatta. Wannan hate speech ne. Za mu je duka za ta yi abinci kuma sannan duk wani wanda yake jin tabbatar mu ma 'yan Jos ne. Ƙara ma lafiya. Ta zuwa kan siyasa ne ba ma tsoron kowa a kan siyasa ne za a siya. Saboda haka kar ku tsaya wani muku barazanar iska kowane ɗan iska ina tsoron iska. Abu ɗaya ne ba za mu nemi rigima ba. In kuma rigima ta zo ba za mu gudu ba. Gaskiya ne wannan. Ba tsoron da wallahi. Saboda haka don Allah mu tashi mu tafi campaign. A campaign din mu ba zaki amma an kace kule. Gaskiya ne wannan. Saboda haka muna roƙon Allah mu ƙara taruwa nan mu ce